Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adam A. Zango ya gamu da haɗari a hanyarsa ta zuwa Kano daga Kaduna. Hatsarin da ya ritsa da fitaccen jarumi da wasu abokanan sana'arsa ya afku ne a kwanar Ɗangora kafin mayaƙi daga nan al'ummar yankin suka yi gaggawar kai shi jihar Kano. Daga nan ake sa ran wucewa da shi wani babban asibiti. Al'umma da dama dai sun shiga cikin jimami ganin yadda wannan jarumi ya samu wannan azdan a cikin Kano. Jarumin ne dai ya taso daga jihar Kaduna domin dai ya zo Kano ya ƙarasa gudanar da sha'anin hidimar sallarsa, inda ya taho da wasu abokanan aikinsa a cikin wannan mota. Shi dai Adam A. Zango dai a cikin jihar Kaduna yake da zaune da iyalinsa, shine ya nufo Kano domin dai ya zo ya ƙarasa gudanar da bikin sallarsa tare da abokanansa. Sai wannan accident kuma ya faru da shi a cikin al'ummar gari dai suna taiwa wannan jarumi addu'a, ubangiji Allah ya tashi kafaɗinsa ka tsara akwai wani haɗarin a gaba. Al'umma dai da dama dai a kafafen sada zumunta sun ta wallafa wannan accident ɗin da ya faru da wannan jarumi. Ku ci gaba da biyo mu don mu ta sanar da ku da irin abubuwan da